Assalamu alaikum maza da mata, barka da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana ZANGO. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan wanda suka mana subscribe su yi mana like, muna godiya. Wanda bai ba kuma idan na mana subscribe for more videos. Kamar yadda kuke gani, wannan mota ce da jarumin mawaƙi Hamisu Breaker ya samu. Nan shi ne Ismail Fish, matashin jarumi kuma cameraman a Kannywood, ya siyi motar ne bayan sati da ya wuce. Yayin da ana nan alijita shi ma ya faro tasa. Ba jimawa sai Umar M Sharif shi ma ya ce Allah ya kawo ta lafiya. Ana nan sai kuma Nazifi Asnanik shi ma ya ce wannan ɗin ma mun gode, Allah abin godiya. Kamar yadda kuka sani, Ishak Alolo shi ma ya ce ga tashi nan ya dankaro. Wannan shi ne abin da ke faruwa a Kannywood. Wannan motar da kuke gani, kun san ko ta yi? Zan gaya muku ta yi, amma sai na dawo. Wannan kuma mota ce ta fitaccen mawaƙi a Doganja, ya ce alhamdulillah, I'm very happy England. Wannan odarsa ce. Cikin ikon Allah ana nan sai fitaccen mawaƙin nan wanda ba yau ka san shi ba, Usaini Danko, ya dankaro tasa shi ma. Kamar haka ita ce da kuke gani ga ta nan. Wannan kuma wata mota ce wadda Adam Zango ya wani mutum waƙar biki ya bashi ita, sunansa ɗan Cana. Muna godiya, mai gida mai gayya uban tafiya. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai gidan mu Adam Zango. Allah ya saka da